الحمد لله الذي فرض على عباده الصلاة وجعلها من أكبر شعائر الإسلام، وتعظيمها علامة من علامات الإيمان والتقوى. قال: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، الذي حث ورغب في أدائه وإقامته على الوجه الذي شرعه الله، وعلى آله الأطهار وصحابته نجوم الهدى، ومن سار على نهجهم واقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. فيا عباد الله، اتقوا الله في أنفسكم، واعلموا رحمكم الله أن الصلاة ركن من أركان الإسلام، فرضها الله سبحانه وتعالى على عباده، ذكرا كان أم أنثى، كبيرا كان أم صغيرا، وخصها بأحكام دون سائر العبادات. ومن أحكامها أن خص لها مكانا لأدائها وسماها المسجد، وجعل له مناد لجميع أوقاتها استجابة لله تعالى، كما قال الله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. بارك الله لي ولكم بالكتاب والسنة، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. bayan mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya wajibta mana ibada ta sallah, ya sanya ita sallah kuma ta zamanto mafi girman alamomi cikin alamomin wannan addinin musulunci. Girmama wannan alama ce, kuma alama ce na takawa da imani ga mazuwanta. Allah ya ce dukkan wanda ya girmama ɗaya daga cikin addinin Allah, wanda Allah ya yi umarni a aikata ko ya ba da damar a kauce ma wannan abin, lalle wannan yana nuna alamar takwa na zuciyarsa. Muna jaddada salati da sallama ga manzon sira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kabi gurabunsa har ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu sani cewa mafi gaskiyan zance shine littafin Allah mai girma. Mafificin shari'a ita ce shari'a tsarkaka na annabin sira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mafi sharrin al'amurra shine abinda an ka kirkiro da sunar addini. Mu sani cewa dukkan kirkire-kirkire da tambarin addini bid'a ce, dukkan bid'a kuma bata ce, bata kuma yakan kai mutum zuwa ga wutan jahannama. Dukkan wanda ya duba wannan ko ya saurari wannan mukaddima kaɗan da na yi, zai ga cewa na ambaci abubuwa guda uku a ciki. Inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin finnar. Na farko akwai musulunci. In aka ce shine abinda manzon Allah ya zo da shi,
wanda ke kunshe cikin alkur'ani da kuma ingantattun sunna na annabi muhammad. Wannan shine musulunci. Sannan akwai bid'a wanda an kai mata wankan sunar addini, an ka ɗauki sunar addini an ka ɓata, ko ta hanyar lada in kai ka samu lada, ko in kai ka samu kusanci zuwa ga Allah, ko wani abu makamancin haka, matukar an alakantar da abin da lada ko laifi kuma ba shi cikin musulunci alkur'ani ko hadisi, ya sunan shi bid'a. Wannan shine maganar mu duka. Sa'an nan na uku kuma gargajiya ko al'ada. Gargajiya ko al'ada ta kashi biyu. Akwai wanda babu laifi, akwai wanda kuma laifi ne. Yanzu ya saura gare ka duk wani abin da za ka yi wanda ya shafi gargajiya ko maguzanci, to ka san yadda za ka yi. Musamman mu masu yare wanda muka fito tudu, siding northern part ko wani abu makamancin haka, wallahi muna cikin hatari. Muna musulunci muna kuma maguzanci da kafirci, muna musulunci muna maguzanci da kafirci. Musamman in mutum in ya kwan babu ya mutu a nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Babu wanda ta san inda za ta mutu, kuma babu ran da ta san wani irin hali za ta mutu, musulmi ko arni, ba wanda ya sani. In Allah ya sa ka mutu musulmi sai ka yi wa Allah ne godiya, kuma duk abin da za a yi na dawainiyar mutuwarka ka bar a tabbatar da musulunci. Shi yasa muke magana kowa ya yi wasiya, musamman mu kabilan da muka fito tudu, muna cikin hatari, muna cikin tsotsayi mai yawa. Mutun da muka tashi, malam mutumin tudu ne, ya fito daga tudu ya zo garin ga ya zo ya musulunta. Tun da mu muka tashi ba mu taba ganin malam wani abin shi, yayan shi ta rasu, kaninsa ya rasu, ɗansa ya rasu, ban taba ganin ko da ɗai malam ya ɗauki makoki wai za je da shi ba tudu ba, ni ban taba gani ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa. Ranan da ka musulunta, to kai da gidanku da al'adan gidanku duka sai ka sai ka yi sai ka zubar, ba ka ba su. In sun nema ka ce kai musulmi ne, su kuma arna ne, ba ka taimaka musu da ko kwandala, saboda ana taimako ne akan alkhairi. Haka Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kakka yadda wai a zo a doki riganka. Yanzu haka na ce a kawo min wani riga, wai an doki an boye an sa cikin abin nan, wai za je da shi tudu. Na ce a kawo min rigan, ni a kawo min rigan zan sa cikin bole ne. Yanzu me za a yi da shi? Mutum baban shi na nan yana kwance, ba wanda ya zo ya taimaka ko da kwandala, ya yi fama da shi har ya samu. Uwa kuma tana nan tana da uban da uwan duka Allah ya jarabce su da abin nan, yana nan yana fama, ba wanda ya taba kawo kwandala ya zo ya ce zai taimaka ma abin nan. Amma yanzu me shin ya mutu, waito yanzu expenses da za a yi a je da makokin tudu an kawo 10 million. A'a, kuma ga uwa kowane week tana zuwa hospital, an sai magani, an yi kaza an yi kaza. To ina tambayan, ina kalubalantar mu da muka fito tudu, wani irin musulunci muke yi, wani irin musulunci muke. Shi yasa wani lokacin nika inda jinjina ma malam Bahaushe tunda ya ga hasken musulunci, wani lokacin sai ya kawar da dukkan gargajiyansa. Shi yasa ban taba jin malam Bahaushe ya mutu kuma shi wa an doke makoki za ka ina ba, ko kun taba ji? Ni ban taba ji ba. Za ka ga 80% na al'adun malam Bahaushe duka ya gina shi ne akan musulunci, ya gina shi ne akan musulunci. Amma mu subhanallah, yana bukatar kowa ya wasiya, ka ajiye wa kanka. In ba haka nan ba wallahi duk abin da kai ka ba da dama aka yi bayanka, kana da shi, kana da kwamishi, kowa ya yi. In mutum ya mutu kuma menene in za je, in kuma in an je tudun, kuma in an je, na ransa da billahi allazi la ilaha illa huwa, kafirci tsantsa ake yi. To ya kai musulmi kuma za ku koma kuma kafirci? Kai musulmi haske na musulunci za kuma koma kan wannan maguzanci?
a'a ba mu ba wannan maguzanci. shi yasa in muka mutu abin da ya tabbata cikin musulunci ko da ba mu wasiya ba ai muna wanda ya kara wani abu ciki ko da kalma ɗaya ne mu da shi mun sai a gaban Allah ran tashar kiyama. Ba mu son komai daga makabarta kowa ya wasi. In na mutu aka zo aka zauna kan kujera ban da wanda za su karbi addu'a kwana 3 ni Taufik ban yadda ba gaskiya, ni ban yadda ba. Me yasa? Saboda ina son in bar haske da alkhairi bayana, ban son in bar kura ko in zamanto dalilin wanda ya haifar da bid'a. Allah ya samu dace. Kai ma kai wannan abin ka aji, kai ma kai wannan abin ka aji. Wurin mutuwa yanzu ya zamanto wurin fati, wurin mutuwa ya zamanto wurin gwada shiga, wurin gwada ado, wurin gwada kaza, wurin gwada kaza, wurin gwada kaza. Tsakani da Allah ina muke drive musulunci muke zuwa ne. Nan zuwa shekara 10 wallahi 'ya'yanmu da za su tashi she suna tsintan wasu abubuwa wanda yake ba musulunci ba ne, amma sakaicin magabata ya sa sun ɗauke shi a matsayin mi, musamman waɗanda sun ka gina wannan abin sai a ce kai babban mutum ga ko babban shehin ga za ka ce wannan abubuwan da ya kawo wannan ba kaza kaza ba ne. Ai bidiyo'i yadda ta fara inda ce magabata sun yi kokarin kase wannan abin nan ne da yau kuran bai kai gare mu ba. Duba akwai wanda yake kiran sallah, in zai zo ya kira sallah duka a Madina sai sannan ya ce Allahu akbar Allahu akbar. Kowane zai kiran sallah zai ce sai imamu na Malik ya ce ku je ku kirawo shi. Aka je a kirawo shi, da ya zo ya ce in za ka yi kiran sallah kana sannan ka fara ba ɗaya ba biyu ba, ina so in san meye hujjanka. Ya ce murya na ne nake gyara. Ya ce to ka daina, saboda mun ka tafi mun san matsalarka, amma mun tafi wanda za su zo baya sun doki cewa dole in za ka fara kiran sallah sai ka yi mi sai ka yi ya kase shi wurin nan, ya breke shi, ya taka masa birki. Amma nan sakaici, ai ba komi bane, ai mustahabbi ne, ai makruhi ne, ai kaza. Daga makruhi shi ya zaman tumi. In ka samu karamin miki jambo, in baka kula da shi ba sai ya zaman tumi babban jambo. Shi yasa kullum in dama ya bada wallahi sai mun falkar da junan mu yi kanmu nasiha kan irin waɗanga abubuwa. Duk abubuwan da za a yi kanka wai don ka mutu, jama'a sun zo ko an yi masha'a, an dafa abinci, an yanka shanu 10, wallahi ba zai tsinana maka komar ba. Ba shi ba ne matsalar shi ne me kai ka aikata tsawon rayuwar da Allah ya baka, me ka aikata. Amma wai shinkafa da wane ne duk ba zai tsinana maka ba. Gara ka kulle wannan tasha kwata-kwata. Allah sa mu dace. Yau ba topikinmu kenan ba, topikinmu batun sallah ne. Batun sallah, na ce sallah kowa ya san wannan kalma ba kowa ba ce, ko yaro ne in ka tambaye shi meye sallah zai nuna maka sallah ita ce abinda ibadar da ake yi so 5 kowane yini, kuma ibada da ke da lokaci, ibada da ake yin sa a wani wuri ba ko ina ake sayawa ake yin wannan ibada ba haka bane. Ibada da ake bukatar direban ya zamanto direba ne, ya san driving, ya karbi lasisin me yana da driving license, amma ba ku bi ni bashin rantsuwa ba. Masallatayyan garin ga kashi 99 duka direbobin ba su da license. Don Allah, direban da bai da license akwai tsammanin an yi hatsarin mota ko ba za a yi hatsari ba. Ai ko da ce hatsari bai kama ka ba, in ka kai iyaka 'yan sanda suka same ka suka tambaye ka abin nan, ko da ce ka kore wurin tuki, matukar baka da wannan lasisi me ke faruwa? Sai an kai ka station ko kuwa ci ka tara, ko wannan ko wancan. To amma direban da ke da lasisi ko da ce ba gwanin direba bane, an salutu masa ko ba salutu masa? An salutu masa. To me lasisin da nake nufi shine mutum ya fahimci dokokin sallah na abubuwan da zai iya jagoranci al'umma, kuma sallah da karan kanta akwai hatsarin da ke iya faruwa. In hatsarin ya faru ya ake magance wa'annan hatsarurruka? Dole ne
direban ya zamanto ya san irin wa'annan abubuwa. Allah ya sa mu dace. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron kawunanmu, mu kuma ji tsoron Allah, mu sani cewa sallah rukuni ne cikin rukunan musulunci wanda Allah ya wajibta ma bayinsa, namiji ne ko mace, yaro ne ko babba. Ubangiji ya keɓance masalla wasu hukunce-hukunce koma bayan sauran ibadu. Yana daga cikin hukunce-hukuncen sallah inda ake yin ita sallah, shi yasa an ka sama wurin nan masallaci. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma wannan sallah wanda zai kira al'umma zuwa ga su zo su yi sallah, ya tunatar da su ga lokacin sallah. Da aka ce a zo masallaci ba a kyale jama'a ba, sai da an ka fidda ladani ko wanda kowane sallah sai ya zo ya saya ya kama kunninsa ya yi kira Allahu akbar. Cikin kiran sallan duka ba inda ke da khatari ga wanda ke sauraron kiran sallah sai inda mai kiran sallah zai ce hayya ala sala, hayya ala falah. Hayya ala sala ya yi amfani da yawunsa ya kira jama'a, amma wanda ya kira al'umma shine ma'aikinmu Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya kira yi, ba ladanin ba. Duk wani haushin da za ka ji to ka ji haushin Allah ba haushin mai ba. Shi ladanin an nuna masa lokaci ne, lokaci ya kai mai laifinsa. Musamman sallan asuba wani lokacin mutane suka iya su yi fushi, wai ladani ya hana su abin nan, wai ya yi kira da wuri ko ya yi wani abu makamancin haka. Allah ya sa mu dace. Akwai ayoyi da dama waɗanda sun ka zo suke magana akan sallah a masallaci. Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi, lalle masallatai Allah na da masallatayya, fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku bautata ma wani a cikin masallaci sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan na nuna mana cewa duk duniya ba ko ina za ka saya kai sallah ba, sai ka zo ina masallaci. Za ka iya kabar dakinka ka je masallaci, ka bar shagonka ka je masallaci, ka je wurin abin nan, duk inda kake matukar an yi kiran sallah to kai aka kira, kakka yi tsammanin cewa wasu aka kira, kai aka kira. Kuma ya zamanto wajibi a kanka ka hamsa wannan kira. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana cewa fi buyutin adina Allahu an turfa, ya ce a cikin gidaje wanda an ka ba da umarni cewa a ɗaukaka, wa yuzkar fi hasmuhu, kuma a ambaci sunan Allah a ciki, yusabbihu fiha bil ghudu wal asal, kuma a dinga tsalkake Allah a cikinta yammaci, safiya da yammaci. Allah ya ce rijalun, akwai wasu mazaje, mutane, la tulhihim tijaratu, cinikinsu da business ɗinsu da kasuwancinsu ba ta shagaltar da su, wala bai'un, da kuma kasuwanci, an zikirillahi, daga barin sallah. Nan zikirillahi malumma suka ce ita ce ne sallah. Wasu malumma suka ce a zikirillahi shine mutum ko kana kasuwa ko kana abin nan ba zai hana ka tuna da Allah ka yi adalci cikin kasuwancinka ba. In za ka yi zalunci, in ka tuna da Allah sai ka daina zalunci. In za ka dargaci wani, in ka tuna da Allah sai ka bar zalunci. Wasu malumma suka ce abinda ake nufi da an zikirin layi shine ba su gafala daga barin ambaton Allah, ko a wurin aiki inda suka shagala ne za ka gan suna tasbihi, suna tahmidi, tuna takbiri, tuna tahlili, ba sa abin nan. Sannan wa iqamis salah, da kuma sayar da sallah, ba sa wasa. Sana'ansu bai hana su lokacin sallah ya kai su dena. In customers ma sun yi cap a kansu su ce don Allah ku yi hakuri, Allah ya kira ni, su je su hamsa kiran Allah, su yi sallah, su roki Allah ma daga wurin sallan. Ubangiji ga customers sun zo, Allah ka sa inda komo ma in ga cewa customers ma sun kawo. Wallahi inda ce muna haka da mun ga albarka cikin kasuwancin da muke yi, amma ba haka muke yi ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna yin haka ne saboda tsoron yinin nan da yake zukata za ta inga girgiza, za ta inga rikitarwa. In ka zo gobe kiyama za ka ga cewa idon mutane ya yi zuru-zuru, kowa ta kan shi yake yi. To amma su waɗanda suke tunawa da Allah ba sa barin sallah don kasuwanci, ba sa barin sallah don business, ba sa barin sallah don wani al'amarin duniya, wannan rana duk wannan firgita ba zai cika da su ba, ba zai taɓa cikawa da su ba. In kana tsoron talauci ne ko customers sun gudu, Allah shi ke ba da ciniki, ko ba haka ba ne? Ce sa ka bar wurin aiki ka je masallaci ba laifi ba ne, tun da kana iya ka bar gida wurin barcinka ka je kasuwa wanda akwai tazara, har wani lokacin ma mota za ka shiga ba ɗaya ba biyu don ka kai wurin aiki.
amma daga wurin aikin yana maka nauyi a ce ka daina aikin nan ka je ka hamsa kiran Allah da aka ce hayya ala sala hayya ala fala. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi waɗanda suke yawan zuwa masallaci ce suna rayar da masallaci. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce in ka ga mutum yana rayar da masallaci, me ya rayar da masallaci? Wallahi sallan jama'a in ya wuce shi yana samun damuwa tare da shi. Sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in sun zo masallaci dukkan wanda raka'a ɗaya ya wuce shi, masalan sallan azafar raka'a ɗaya ya wuce shi, in sun gama sallah sai sun je suna masa jaje, sannu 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 sannu, mun san dai ba ganganci kai ba don Allah, sannu sannu sannu, suna masa jaje don raka'a nawa ɗaya ya wuce shi. In za ka bibi ma za ga raka'a ɗayan nan ma ya wuce shi ne wata uzuri mai ƙarfi, uzuri ne mai ƙarfi, amma wallahi bai yadda ya yi menene kasa a gwiwa ba, sai Allah ke yabonsu. In ka ga mutum irin haka to wannan ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira. Sai Allah ya ce wa aqamus sala, sun ka sayar da sallah, wa atawuz zakat, suka bayar da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, ba sa tsoron kowa sai Allah. Sai Allah ya ce fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah ya ce wa'annan muna musu fatar su zamanto daga cikin wanda Allah zai shirye da su. To Allah ka sa mu cikin su. Akwai hadisai da dama wa'anda sun ka zo suna kwadaitarwa wurin sallah a cikin jama'a, musamman a cikin masallaci. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi ta hanyar Uthman bin Affan, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya gina wa Allah masallaci to Allah kuma zai gina masa gida a cikin aljanna. Ba ina son in jawo hankalin mutane don in kwadaitar da al'umma zuwa ga kawo taimako a gina masallaci bane, a'a akwai lokacin da za a yi wannan, amma mahallin shahida cikin wannan hadisi ina son in jawo hankali ne, ashe kasa, in ka ce ai kasa duka masallaci ne, to ina ma'anar manzon Allah ya ce wanda ya gina wa Allah masallaci, ko ba ka bane? In ka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura, shi yasa ko wurin aikin ka ma ai akwai daman kai sallah, ko wurin kaza akwai daman kai sallah. A abin da nake son na jawo kanka, sai dai gina masallacin da aka ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci an gina masa gida aljanna, ashe bai da amfani kenan. Ashe an ce a gina masallaci ne don ni da kai da su da ita kowa mu zo ina, mu bar gidajenmu mu zo wurin mu zo mu yi me, mu zo mu yi sallah. Wannan shine manufa duka. In ba haka nan ba da gina masallacin ba ya da wani amfani a rayuwar mu kenan. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ta hanyar Imam Muslim, kamar yadda na nuna muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yutahunna, manzo Allah ce utitu khamsan lam yutahunna ahadan qabli, an bani wasu abubuwa guda biyar wanda yake ba magabata ba. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan, an bar na zama menene, an sanya mini kasa duniya baki daya ta zamanto masallaci ne kuma wa tahuran. In an ce masjidan shine wurin sallah, mana akwai damar mutum kai sallah in ta ɗauro, wa tahuran kuma akwai damar in ba ruwa kuma kai amfani da kasa kuma kai taimama. Mun gane? To amma da yawa na abin nan waɗanda ba malumma ba ne, hatta rabo na ɗalibancin ilimi ma ba samu ba, amma sun je makaranta sun samu abin da za su iya korewa kansu jahilci, amma bai kai ka kira wani zuwa gare shi ba, saboda fahimtarka da nassin alkur'ani da hadisi sai ka koma bisa fahimtar magabata. Kai kuma ɗan kasuwa ne, baka da alaka da karatu sai dai alakan da aka yi shekara masu yawa a baya. In ka ce ai ko ina an mai da shi masallaci, haka ne, amma menene fahimtar da malumma suka yi ma wannan hadisi? Kuma in ka ce hakanin sai dai ayoyin da muka karanta da hadisan da muka karanta na aje masallaci a yi sallah, ai ba da amfani. Dole mu samu ya za mu haɗa wa'yan ga hadisai kuma duka sun inganta. Jawabi a kansa kamar yadda malumma sun kai shine, akwai hadisi da Imam al-Bukhari ya rawaito ta hanyar Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. In ji Abi Sa'id al-Khudri yana ba wani labari cikin sahabbai, ya ce ina son in baka wani labarin da manzon Allah ya bani shi.
ya ce inni araka tuhibbul ghanama wal badiya, ni fa ina ganin ka so tari kai kana sha'awar kiwo, kuma kiwo yakan iya kai ka cikin daji, sa'annan wani lokaci kuma kana son rayuwa a kauye, dokar daji inda yake ba mutane balle a samar musu da masallaci. To amma ka shaidin da zan maka cikin abubuwan da na jiyo wurin manzon Allah, idza kunta fi ghanamika wa badiyatik fa azzanta fi salah, yace idan ka kasance cikin dabbobi ga kana kiwo ko a kauye inda yake ba masallaci, sai lokacin sallah ya kai fa azzanta fi salat, ai alamar lokacin sallah ya bayyana a gare ka. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce to kai ka tsaya ko kai kawai ne cikin dokan daji kai kiran sallah, kai Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Ya ce abin da yasa na ce maka wannan, in ka duba a zahiri ba mutane, amma inda kake nan akwai sammanin akwai mala'iku, akwai sammanin akwai aljanu, akwai sammanin akwai duwatsu, akwai tuddai, akwai dabbobi, akwai kaza. Dukkan wanda ya ji kiran sallan da kai nan, to za su zamanto maka shaida ranar tashar kiyama, za su zamanto maka shaida ranar tashar kiyama. To sai muka fahimci cewa ashe in mutum in kasance kanka a wurin ba masallaci ko ba jama'a, to kai kawai kai kiran sallah ka tsaya. Masalan ka je hospital ne ba masallaci kusa da hospital, sai kuma in kana wurin ma an yi azafar baka ji ba, an yi la'asar baka yi ba, daga hospital nan sai ka siya sai kai sallah. Ka je new site ne, yanzu ake building, yanzu ake gini, ba gida ba masallaci ba komar, me ya kamata ka yi? To nan za aka apply wa ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. Kaka ce a na bar lokacin sallah ya wuce, shi yasa sai ina zo cikin masallaci tunda an ce masallaci, a nan an baka rahusa da dangwami cewa duk kasa duka zai yi kai mi. Amma sai ka zo kana rayuwa cikin mutane wanda gabas masallaci, kudu masallaci, arewa masallaci, ko ina masallaci, sai ka je ka wurin aikinka kawai sai ka kafa wuri da tabarma biyu da buta da sajjada wai za ka yi sallah. Subhanallah, subhanallah. Wannan in ya yi kama da wani abu, ya yi kama da walakantar da sallah ne. Kwata-kwata sallah ba ta da kima ne a idonka. In kuna da yawa ne ku yi kokari ku har haɗa kuɗi ku gina. Ga turai, 'yan uwayenmu suna nan turai sun je ba masallaci, juma'a yana wuce su. Yanzu irin alkhairin da yaranmu suka yi sakamakon da'awar sunna, kai ina daga mu sunna hannu, wallahi sunna ahli sunna sun yi kokari, sun yi matukar kokari yanda suka tarbiyyatar da jama'a a nan. An ka shiga turai aka ga muhimmanci, yau je ka duba turai, har 'ya'yan da aka haife su a turai ana musu musabaka kowane, american ana yi, london ana yi, germany ana yi, belgium ana yi. Wannan mutane Allah ka saka musu da alkhairi. In za ka duba fa wasu tsiraru ne 'yan kaɗan daga cikinsu wanda suke da kishin musulunci, sun kai kokarin jawo 'yan uwayen suka kwaɗaitar musu, har suna gayyatar malumma lokaci bayan lokaci ana tunasar da su. Wallahi wannan ba karamin gara basa, ba karamin sadakatun jariya bane. Suna bukatar addu'a dare da rana. Allah muke roƙo musu jagora. Shekaran jiya daga Belgium an fito tsansa a Europe, an zo an yi musabaka a karkashin kungiya mai suna Sautus Sunna Europe. Yanzu haka gidauniyan da sun ka bude, wasu suna son su bude makaranta. Me yasa? Kuma alarammomi fa da suke jan fa, alarammomin fa daga wannan gari fa suka haddace. Amma ka tambaya waɗanda sun ka je turai 30 years ago, sun nuna maka cewa sun fi shekara 10 a turai ba su yi sallan jama'a ba, saboda ba a jin kiran sallah. To yanzu in ka je akwai masallatayya an buge su, suka har hada kudi suka yi. Inda ko ina masallaci ne akwai amfanin sai, amma wallahi Allah na musu jagora, suna tattara makudan kudi a je a sai. Wani lokacin ma coci za a je a sai, a juyar da ceci ya zamanto. Kai a turai ana iya ga coci ne fa, musulman ba su da ikon sai ceci ne. In lokacin sallah ya kai, musamman juma'a suke zo je su haya, su je wurin cecin su yi agreement, juma'a ku fita ku ba mu, ku fitar dukkan wani cross nan ku fitar ku ba mu yi sallan juma'a mun kare shi kenan. Don Allah, in ba waɗanda suka san kimar sallah ba sun yi irin wannan, ba za su taɓa yin irin wannan ba. To sai mu muna inda yake ba inda za ka bi ba masallaci,
ba inda za ka shiga ba masallaci. Haba shagonka in kayi abokannin suna taya ka fira a shago, ko a shagonka kun kai mutane 5, haba ba za ka zamanto kana amuru bil ma'ruf wan nahi anil munkar ba. Lokacin sallah ya kai ka ce jama'a mu tashi a daina aiki, mu tashi mu je masallaci ba, sai dai daga wurin a samu tabarma ɗaya, kuma kai da kake jagoran sallan nan fa ko kabli baka sani ba balle badi baka sani ba. Me yasa? Saboda babu abin da aka rena a zuciyar musulmi a yau kamar sallah. Yana ganin ko da ce ba ya da ilimi zai yi jagoranci mi, tunda yana da suratul fatiha yana da kuma suratul nas, akwai damar ya jagoranci mi al'umma. Wallahi tallahi kar mu yi ma kanmu zamba, kar mu cuci kanmu. In kana tafiya ka je ka zauna wurin bezi lokacin sallah ya kai bai baka dama ba, musamman irin wa'annan. In wurin aikin ku ne ku samar ma kanku masallaci, in ba ku samar ma kanku masallaci ba, in lokacin sallah kai kowa ya tarwa sai ya je masallacin da zai yi sallah. Tunda kaya ka bar gida ka zo masallaci, me zai hana ka? Yanzu don Allah cikin kuma shi ina ne ba masallaci? Mu doke shi ma ka ce kai dan sunna ne baka sallah karkashin yan ɗarika, don Allah masallatai sunna ba su da yawa? Masalan kai dan ɗarika ne ka ce baka sallah a bayan dan sunna, don Allah masallatai yan ɗarika ba su da yawa? Don Allah a yau wanda baya sallah a masallaci yana da wani uzuri? Jama'a yana da uzuri? Ba ka da uzuri kwata-kwata. Kuma inda ka kafa kake sallan nan ba ya da ɗauke da sunar masallaci. Me yasa? Saboda bai yiwuwa ka yi abin nan ya sunan shi abin nan a ciki tahiyyatul masjid. Kun mai da wani wuri ne kuke sallah, in ka shigo wurin ba lalle bane ka yi tahiyyatul masjid saboda bai da sunan me. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza dakhala ahadukumul masjida ko fala yajlisu hatta yusalli rak'atani khafifatani. Kaga anan inda kake sallan nan bai dauki sunar me ba masallaci ba. Da a ce yanzu zan shigo masallaci in dai na zauna to ba bani daman zama ba, sai na sauke rak'o'i guda 2 sannan na zauna. Shi yasa duk wanda zai shiga masallaci yana so ya samu ladar wa'annan raka'a guda 2 to yayi kokari yayi alwala kamin shigo ina masallaci. Sa'an nan na biyu kuma masallaci bai yiwuwa a zo ana ciniki ana sayarwa a cikin masallaci. To amma inda kai ka ajiye watakila ma bakin shagon wani ake sallah, don Allah bakin shagon wani an kare ka ce kare sai kai sayar. To masallaci ko da ce ba lokacin sallah bane ba damar a sai a sayar, ba damar a sai a sayar. Har wasu mazhabin zahiriya ma suka ce haramu ne a sai a sayar a cikin masallaci. Jamhur suka ce makruhi ne, suka ce makruhi ne. Malum masu yi sabani. Mazhabin jamhur kamar Abu Hanifa, Hanafiya, Shafi'iyya, Malikiya su suna ganin cewa sallah cikin jama'a mu'akkada ne, sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. Amma Hanabila da Zahiriya suka ce sunna, suka ce fardin alal ayan, wajibi ne akan kowa. Ya kamata da an yi kiran sallah, ka ji kiran sallah, ya kamata ka tashi inda kake ka hamsa wanda ya kira kan nan ka je masallaci. Har suka ce in ba masallaci kai sallah ba, duk inda kai sallah baka da sallah. Haka ko da dai Hanabila da shi da Zahiriya sun yi sabani. Zahiriya suka ce wannan faufau baka da sallah, amma Hanabila suka ce a baka da cikakken ladan sallah. To amma duk da shi mutum ba za ka kama rangomi ka bar abin da yake zai jagorance ka zuwa ina ba, zuwa ga aljanna ba. Shi yasa dan Allah ina kiran dukkan ma'aikata, dukkan 'yan kasuwancinmu bai fi mana abin nan ba. Muna nan wallahi za ka ga daga cikin masu adaidaita taxis, masu turan abin nan, wallahi daga cikinsu fihim khair, akwai masu alkhairi da yawa. Zai wuce wallahi wani lokaci akwai fasinja sai ce dan Allah ku yi hakuri mu yi sallah, dan Allah ku yi hakuri mu yi sallah. Kaga irin wannan mutum yana fifita addininsa da lahirin sama da duniyarsa. Amma wani sai ya buga aiki yana duban kuɗin, in ya samu komar kai raya ne. Ka yi ka samu kuɗin amma watakila ba sa tsinana maka komar. Duk wanda ke neman albarka a rayuwarsa dan Allah ka kulle shagon je masallaci, kulle shagon je masallaci. Duk wani maganan da wani zai faɗi maka auna shi da iliminsa da abin da yake da'awa, in dai ba kiwiya bane ko kuwa neman walakantar da sallah ba. Kakka yadda, musamman wannan lokaci mutum sai ai na ji wani malami ma ya ce wai ba lalle bane ma an je masallaci, ko dan ne ma zai yi
mu zamana a'a dan Allah kaga masallaci na anguwa yanzu masalan kamar unguwan ga jela akwai masallaci kasanga kuma akwai masallaci amma yanzu tambeni wasu extension da aka bubbude a nan ana sayawa ana sallah don Allah tambaye su wani jagorori ne suke jagoran wannan sallah kuma wurin yana da sunan masallaci ko da bai da dauke da sunan masallaci akwai waɗanda farko mu da suke sallah a nan shi suka ware suka koma suna sallah in sun yi Allahu akbar idon suna kallon titi ne duk sharaban arna yana wucewa kai hadda musulmai kan idon su ne don Allah wannan akwai natsuwa ina tambaya akwai natsuwa ba natsuwa mutum kana barci ma inuwar mace tsilara ya wuce gabar ka ma kara zana ma balle ma kana kallonta kuma kana me kana sallah kana gabar Allah ka ce Allahu akbar kuma yanzu masu sallah ma 80% na wayanda suke sallah ba suna duban fa'a wurin sujada ba ina suke duba haka ake duba komai zai wuce duka yana kallo ne kuma ya gama kuma wai ya yi tsalla hankalinsa mai kwance a'a wallahi wannan alkhairi muke nufi da juna kuma wajibinmu ne a kanmu mun tsaya irin wannan ko cikin ko ina ne mu tunatar da jama'a in mun ga cewa ana tsakaici akan wasu abubuwa amma in baka san abu ba zo ka tambayi malumma fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun amma kar ka zamanto mai ido ɗaya a wurin makafai kana ganin cewa kai ma kayi ne sai ka kai su ka baro ka baro duk abin da ya ɗaure maka duka tambaye malami Allah ya sa mu dace ina ga na ci muku lokaci a yi afuwa akan wannan al'amari ina ga akwai masu neman addu'a akwai wani bawan Allah da yake hasara ya kama shi kuɗi mai yawa an gudu masa da kuɗi to ya kawo kara muna roƙon Allah ya kwaco masa in kuma ba masu samu bane muna roƙon Allah ya musanya masa da abin da ya fi Allah ka sa wani gobara ne zai cika da shi ka tare wannan gobara da irin wannan Allah ka sa wani alkhairi ne ke zuwa in ya zo ya haɗu da wannan watakila ya tarwatsa ya gurbatar ya sa ka fidda wannan to Allah muna roƙonka mu dai ba mu da hikimar wannan duk abin da ya sa kai ma bawanka wannan Allah kai ka sani to Allah muna fata da zamanto alkhairi in kuma wani laifi ne yayi to Allah muna roƙo ka yafe masa Allah ka yafe masa akwai wani kuma shi ma wai wurin aikinsa ana damunsa to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai damunsa Allah ka shiryar da shi an ba mai shari'a bane to Allah ka raba su akwai wanda kuma yake neman addu'a ga mamata muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan mamatan mu baki daya wani kuma bukatu ne masu yawa mu dukanmu da muke nan kowa na da nashi bukatu da a ce kowa zai dinga kirga nashi bukatu wallahi sai dai mun yi yamma ba wanda ya gama to Allah shi ya san sirrinmu ya san bayaninmu to Allah ya biya ma kowa bukatunsu mamatanmu Allah ka ji kansu malam Abdulrahman Allah ka sa ya huta Allah ka kyauta makoman shi da sauran mamatan musulmai baki daya inna Allah amarkum bi amrin bada fi bi nafsi wa thanna bi malaikati wa thalasa bikum wa qala azza min qa'il inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid abinda nake so in faɗi karshe shine don Allah duk wanda ya san yana daga cikin masu sallah wurin roko nake don Allah ka daina ka ta zuwa masallaci kuma wannan magana da na faɗa wanda ya je aiki da shi ya ga alkhairi cikin rayuwarsa da yawa wanda kuma yake aiki da shi to mu jira mu ga abin da yake zai faru subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk